Ƙungiyar Gwagware Youth 34 Local Government Rapid and Response Team tare da haɗin gwiwa da Gwagware Online Vanguard ƙarƙashin jagorancin ciyaman ɗinta Naziru Sale Jino sun rarraba lemuka da ruwa a da'irorin zagayen Maulidin nan ta gidan Abba Abu kamar yadda aka saba duk shekara domin nuna farin ciki da zagayowar watan fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Domin murna da zagayowar watan da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Gashi dai kamar yadda kuke gani. Lale da zuwan Habibi, lale da zuwan Habibu manzo, lale da zuwan Habibu manzo, dan Amina manzo. Lale dan Amina, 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 oyoyo dan Amina, lale dan Amina, oyoyo dan Amina, lale dan Amina. Ayau ne manzo ya sauka, lale dan Amina, ayau ne manzo ya sauka, lale dan Amina. Marhaba baka dan Amina, lale dan Amina, marhaba baka dan Amina, lale dan Amina, oyoyo dan Amina, lale dan Amina, oyoyo dan Amina, lale dan Amina. Ayau maulidi muke yi, nace kuce ayau maulidi muke yi, lale dan Amina, ayau maulidi muke yi, lale dan Amina. Wasu ko shawagi suke yi, lale dan Amina, lale dan Amina, lale dan Amina, lale dan Amina, lale dan Amina. Kuce oyoyo dan Amina, nace kuce oyoyo dan Amina, lale dan Amina. Ya Rasulallah ne ma'aiki, lale dan Amina. Ya Habiballah ne ma'aiki, lale dan Amina. Sannu sarkin sarki da gaske.